ka dauki wannan aya kadai ka tayi cikin dare kai sallah nafila raka'a 2 ka san dai fasarar ta ko inna allaha lallai Allah yarzuqu man yasha yana zuta wanda ya so bi gairi hisab ba tare da hisabi ba sai ka ce farzuquni kafa 100 ya ishe ka wallahi za ga abin mamaki inna allaha yarzuqu man yasha bi gairi hisab farzuquni ya razzaq farzuquni ya razzaq ka sake maimaita inna allaha yarzuqu man yasha bi gairi hisab farzuquni ya razzaq wallahi ka samu kwana 7 kana duk matsalan kuɗi da ya shige maka gaba za ka yi hoto Allah bai saukar da aya ka ɗauka ka yi tawassali da shi zaman to aikin banza alkawarin Allah ne wannan ko kusan kowane wuri a cikin alkur'ani yana da wani lakaninsa da falalansa duk inda Allah ya nuna wani takansa wani isansa ciki wannan abun lura ne malamai